Assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki ba abota kallon wannan YouTube channel namu. Yau insha Allah na zo muku da bayanin da za ku ɗaura kowane irin file a cikin Mediafire. Saboda gaskiya duk ya fi sauƙin uploading sannan ya fi sauƙin downloading, ba wani add ba komai, za ka yi downloading ɗinka cikin safe. To insha Allah bari mu fara yanda kai za ka iya uploading ɗin file ɗinka a can cikin Mediafire. Da farko ka shiga cikin Chrome ɗinka, idan ka shiga sai ka rubuta mediafire.com. kun ga gashi na riga ina da shi, to sai ku rubuta mediafire.com. bayan kun rubuta sai ku shiga, to kun ga website ɗin ya buɗe. To kun ga nan website ɗin ya buɗe, idan kai baka taɓa shigowa ba gashi nan sai ka danna akan sign off. To kun ga nan sai ka yi click akan sign off. To sai ka dibo ƙasa, sai ka zo nan ƙasa sai ka shiga get basic. Aboki ya kawo ka cikin wannan page ɗin, idan ka ya kawo ka wannan page ɗin sai ka sa best name ɗinka, sai ka sa last name, sai ka sa Gmail, sai ka sa password, sai ka dawo a nan ne sai ka yi accept, sai ka minute report, sai ka anshi report ɗin. Tun na riga na register da account ɗin, to kun ga kawai login in zan yi tunda ina da account da shi. Kun ga Gmail nan ya fito, za ka ga ya kawo ka nan page ɗin. Idan ka yi login to za ka ga ya kawo ka nan cikin page foldodinka. To abinda za ka yi kawai za ka ga uploading daga can sama, gashi nan ne, ka ga uploading nan ne, sai kawai ka danna kan uploading, sai kai from your phone, sai ka duba a nan ƙasa. Kun ga gashi nan sai ka danna akan wannan plus ɗin, zai kai ka cikin wanka, sai ka yi choosing na abun da kake bukata. Misali ina son ɗaura wannan application, ina son ɗaura Alƙur'ani free. To kun ga gashi nan sai in danna akan sa, kun ga gashi nan ya ce Alƙur'ani free, sai in dawo nan gefe in danna kan uploading. Kun ga gashi nan yana shiga. To kun ga wannan gaskiya website yana da saurin uploading ɗin abu. Kun ga gashi nan Alƙur'ani free har ya uploading lahiya lau. Sai ka danna, sai ka yi, idan za ka yi copy ɗin file ɗin sai ka danna wannan kan copy ɗin. Kun ga na yi copy ɗin link ɗin. To yanzu duk wanda zan tura ma kun ga gashi, da na zo kan browser sai in pasting, duk wanda zan tura ma dai sai na tura masa. Idan kuma shi a WhatsApp zan yi gashi a nan. Kun ga to share to Facebook, duk inda to kun ga nan link ɗin gashi nan ya fito. Kun ga sai ku danna kan copy, sai ku yi copy ɗin link ɗin. Idan ma can yi ma sauƙi sai ka yi, duk da inda yi ma sauƙi sai ka yi copy link ɗin. To idan za ka ɗaura ma wani shi a WhatsApp bisa ka yi copy ɗinsa, kawai sai ka zo WhatsApp ɗinka. Bayan kamar zan tura masa link ɗin. Kun gashi nan ina tura mai, gashi nan ina tura mai, shi kenan zai shiga zai ga message. Mun gode, ku ci gaba da kasancewa tare da wannan na cikin studio domin samun kalar waɗannan bayanai game da abubuwan da suka shafi internet ko video editing ko logo.